ɗan Nijar, ni ba da kyau ka gani. Saboda haka aka cewa za ka ga wani abu ya zamto sheri ne kai kaka gani shi, amma wajen Allah alheri ne. Za ka ga wani abu ya zamto alheri ne gare ka, amma wajen Allah ya zamto sheri gare ka. Kana gani ga shinkafar Nijar ce 100% Nijar. To ya kun ga lamarin lokacin da an ka kude tanga shinkafa ta tsara na hita hankali. Yanzu kan ala ayi hali shinkafa da ma kai shuwa da ita kasashen waje ake saida ta jika 10 da rabi suka ci wani waje. Tunda an kai kude ta mutane sun yi ta kalubalanta da wasu sun haƙura da yanzu wasu su haƙura ba, amma gaskiya fi sabilillah an samu ci gaba. A shekarun baya an bar mu baya ta fannin abin da ya shafi noma. Gwamnati ba ta noma, talaka da noma, kuma abin bai da tasiri. Amma yanzu kan masha Allah kuna gani a halin yanzu ma shinkafa ake shigowa ma da ita a kasashen waje ake saida ta jika 10 da rabi. Ka gani sai mu Allah godiya, domin inda Allah bai sa an kai wannan kudeta ba watakila har yanzu muna cikin difficulty irin waɗancan na baya. To yanzu kan kuna gani masha Allahu ala ayyi hali dai gashi alhamdulillah, mu kare mu Allah godiya. Ai sharan ai fartaje domin yan uwa wanda ba su sani ba su gani su tabbatar ga ta shinkafa cikin Nijar ake noma ta. Riz de Niger 100%, riz sans produit, gatan en bien qualité. Inshallah Allah shi taimaki Niger, vive le Niger. Inshallah fata alheri.